yake cewa fataratan bi qahtin wa jadabin, dan haka wani lokacin Allah ya tashi sai ya hori mutane ta hanyar ainihin fari da rashin ruwa, wataratan bi aduwin wani lokacin kuma da maki. Kowa ya san ana zaunan lafiya a Najeriya nan a lokacin da su Sardauna suka bayyana a matsayin shugabanni adilai, aka samu su Tafawa Balewa, aka samu su Awwalawo, aka samu su Azikiwe. Kowa yana gwagwarmaya ne ya za a yi yanta mutanen shi. Talakawan a lokacin da gaske suke, da aka fara samun gurɓacewa daga talakawan, da Allah ya tashi sai ya sallado ya turo makiya, sai suka bi dare ɗaya sai suka kashe waɗannan mutanen kirkin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Su da suka hau, me suka yi wa ƙasar wanda ya amfanar da ita a cikin watannin da suka yi? Tun daga lokacin da su Agui Ironsu suka kashe su Sardauna har yau an sake samun wani shugaba wanda aka ji daɗin shi? Ba a samu ba. Wanda ya taho za a ji daɗin nashi, shi ma aka sake kashe shi Murtala. Wani ya sake tasowa za a ji daɗin shi, shine yar ado, shi ma ya mutu. Allah ya ƙi bar wa ƙasar wanda zai rahama mata. Me yasa? Laifin shugabannin ne? Laifin talakawan ne? Domin daga cikin talakawan ne aka fitar da shugabannin. To in wani ya zo mutumin kirki, sai Allah maɗaukakin sarki ya ga cewa bai dace da su ba. Wallahi in gaya muku sarahatan, waɗanda muka sha hira da su na sha faɗa musu, kuma ga wannan magana ina faɗi yau kasa ne ɗauka. Ina cewa da talakawa suke cewa Najeriya sai mai gaskiya, suna nufin Buhari. Sai nake cewa Buhari bai dace da shugabancin ƙasar nan a irin wannan lokacin ba. Domin suwa zai shugabanta, suwa za su zama ministocin, suwa ne gwamnonin, suwa ne kwamishinonin, suwa ne campaign managers na Buhari. Kuɗi aka zo ana tarawa a cikin tim ɗin campaign Buhari, campaign manager ɗin ya ƙara naira miliyan